Yanda za ku buɗe wallet na WOW da kuma yanda ake mining a cikinta. Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa. Kana ku yi liking na wannan bidiyon. Idan da hali, ku yi sharing zuwa ga sauran mutane domin su ma su amfana. Menene WOWN? A ranar 11 ga watan April shekara ta 2023 aka ƙaddamar da shi a United States of America a matsayin cibiya ko wata matattara da mutanen da suke hulɗa da blockchain da cryptocurrency za su dinga samun wasu takaitattun kuɗaɗe ba tare da sun saka kuɗinsu ko kwabansu ba. Duk da cewa sun bayyana shi ne tun cikin shekarar 2022. Daga lokacin zuwa yanzu babu wani kamfani da ya zo sama da irin tsarin WOWN. Sannan babu wanda yake da ta cewa akan yadda za a gudanar da kamfanin. Wato dai suna da Decentralized Decision Making System wanda aka fi sani da DAO a wani yaren na blockchain. Sannan token ɗinsu zai bayyana ne akan ERC network wato Ethereum kamun su bayyana nasu chain ɗin nan gaba. An yi token ɗin WOW da yawan da ya kai adadin biliyan 1. Ku biyo ni kai tsaye yanzu don ganin yadda za ku buɗe wallet ɗin da kuma yadda za ku fara mining a ciki. Za mu yi amfani da links guda biyu ne wanda za mu buɗe WOW wallet. Link na farko shine na application wanda za ku ɗauko a Play Store. Masu iPhone kuna iya zuwa Apple Store ku sauke naku kai tsaye. Link na biyu shine za ku yi copying ku yi pasting a cikin wallet inda zai kai ku direct zuwa wurin da za ku ke yin mining. Ku duba comment section, rubutu na farko da aka yi pin shine ke ɗauke da bayanan links ɗin, ko kuma ku duba cikin description. Za ku yi install nashi, kasancewar muna da shi akan waya, ni zan danna open kuma bayan ya buɗe muku za ku danna open. Ba wai zai kawo ku nan direct ba ne, ni ina da wallet ɗin already, don haka yanzu zan yi adding wallet ne, amma ku da kun shigo zai nuna muku kamar haka ne. Za ku zo nan ku taɓa create wallet. Za ku iya karanta wannan instruction ɗin da suka bada kamin ku danna nan I understand, sannan sai ku danna continue. Wa'annan su ake kira da recovery phrase. Wasu nambobin sirri ne wanda idan har kuka bari suka ɓata, to ku ɗauka tamkar wallet ɗinku ta ɓata ne. Idan wani ya gani ya sata, to ku ɗauka ya sace muku dukiyanku da ke cikin wallet na WOW ɗinku ne. Don haka yana da kyau, ko da za ku yi copying ku ijiye a cikin wayanku, ya zamana kun samu takarda da biro ko rubuta su a ma'adanin da wani ba zai iya gani ba. Yanzu za mu yi copying. Za mu je mu adana su a wani wajen na daban. Bayan nan za mu tafi next step, mu danna continue. A nan wurin suna tambayan mu ne, wa'ancan recovery phrase ɗin da suka bamu, menene a namba na 12? Duk za su yi haka ne don su tabbatar da cewa ka ɗauki wannan abin da muhimmanci ka adana shi. Idan baka samu ka bada amsan ba, baka da daman wuce wannan ɓangaren. Da haka menene a namba na 12? Menene a namba na 8? Menene a namba na 3? Saboda haka za mu koma mu shiga inda muka yi pasting na recovery phrase ɗinmu muka adana shi. Za mu duba a ciki mu ga menene a namba na 12. A nan namba 12 ga abin da suka bamu nan. Za mu neme shi mu danna, sannan mu tafi namba 8 shi ma mu danna shi, sannan mu danna namba 3 shi ma. Za mu danna confirm. Gashi nan yana mana creating. Yawwa, da zaran wallet ɗinku ya gama buɗewa, next thing da za ku yi shine cikin comment section ba link ɗin da ya directing ɗinku zuwa Play Store kuka ɗauko application ɗin ba. A'a, akwai wani link na daban yana nan, shi za ku copying. In kuka yi copying za ku shigo cikin wallet ɗin a nan inda aka rubuta the app, sai ku danna. Nan wurin da aka sa search GameFi za ku danne shi, sai ku pasting na wannan link ɗin da kuka kwafo. Da kun yi copying, da kun yi pasting a jikin keyboard ɗinku a nan za ku nemi wurin searching, sai ku danna search. Za mu jira shi ya gama buɗewa. So da zaran ya gama buɗewa, zane inda aka sanya wallet connect, nan za ku taɓa. Za ku ga abin da zai sa mana. So kasantuwar cewar mun buɗe wallet da yawa akan device ɗinmu,
ba za su ba mu damar mu connecting ba har mu fara mining. So da kun shigo ko kuma za ku danna wallet connect, zai nuna muku cewa ku connecting wallet daga nan wurin. In kuka yi connecting zai sa muku confirm, sai ku confirmation. Yana gamawa a nan wajen nan za ku taɓa, kuna clicking zai fara muku mining, za ku ga yana tafiya a hankali a hankali. Tsawon 24 hours shi za ku dinga zuwa duk bayan awa 24 kuna taɓawa. A nan wurin na icon ɗin W ɗin nan za ku taɓa. Wannan shine wallet ɗinku na abin da kuka tara, za su dinga sanya muku a ciki. Kun gani kamar haka, za su dinga sa muku abin da kuka tara a nan ne. Wannan shine dangane da bayanin wallet na WOWN. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan YouTube channel namu na Ramadan Tech TV domin samun hanyoyi da dama wanda za ku dinga mallakar kuɗaɗe da wayoyin hannunku. Kar a manta, a danna subscribe tare da liking.